Ah, idan kaga banza. Ah, aboki na hazuma nake. Hazuma nake. To kai me kake anan? Wallahi ka san yanayin garin. Yo me zakai ba abun yi. Kana nan a zauna a banza ga Alhaji can za a yi mai aikin kudi. Aikin nawa? Aikin kudi 500. Haba. Allah kuwa. Ina ne wannan Alhaji? Alhaji dai. Na nan baya? Yi. To me zai ne wai? Anguriya ce zaka dauko mai daga cikin gida zaka kawo mai kewaye za a baka 500. Dauko zai? Yi. Mu tafi. Ni da haka iya dai ko? Haba yo ni bohon dan da kwan. Kana mai yi fa. Haba mallam, mu 500 din nan daban mu gwanne mu je gujin gwadan. To mu tafi. Haba. Kai. Assalamu alaikum. Kike abokin ka banza. Hazuma nake. Alhaji hazuma nake. Ah to kai zan gida wai aiki zai ma Alhaji ki da samu Alhaji ah to menene zai a'a anya ko zai ya ce wai 500 500 dan jira mana ba 500 din ba zaka iya zan iya hafa Alhaji ka gaban zai jira man bana san irin wannan zan gina kaga na san iya ka san mun zaka iya wannan ai dama ba zai iya ba ka gaban zai kai Alhaji kai ya ta gina ba idan ba ka dauki abin da fa kuma ba zan baka ba a yo tsane ni ba zuwa kai ka kira ni kuma na zo dauka Alhaji ka gaban zai hadu mana ki abokin ya dora ma kai Alhaji je a dora ma mu Alhaji kada bi idan aka doro mana bahun bera anan nan kuma ya doro mana bahun ki dawo in ka gaban zai ni ba na ba kuri ne ba na so kama masa ba ka gaban zai hadu mana ki abokin na amma ai mu kaga da rasa 500 nan garan je gujin gwa in ka gaban zai hadu mana ki abokin na kama Alhaji a idan ka mu kuma in baka 500 kuma kama daga ne ta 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 in ka gaban zai Jini take ka san anguriyar a dan kada take ka wannan ya banda.